Daga ƙarshe dai hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ƙarƙashin jagorancin Gianni Infantino ta janye wannan aniyar tata, wannan ƙudurin nata ne siyar da wani kaso na hannun jari na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya bayan da ta samu tutsu daga wasu nahiyoyi ƙarƙashin wato wanda suke mambobinta ne, musamman ma nahiyar Turai da CAF da kuma Asia. Kafin wannan dai ko kafin a zo wannan gabar ta hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai na janye ƙudurin nata, an kai ruwa rana, an ta cece kuce, kuma sannan har hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai wato UEFA ta yi barazanar cewar za ta fice ma da duk wata gasa da ake shiryawa ƙarƙashin jagorancin FIFA, kuma duka mambobinta suka ɗauki ƙudiri suka amince cewar ba za su ƙara participating ba za su ƙara kasancewa a wata gasa da nahiyar da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta shirya ba, musamman ma gasar cin kofin duniya. To wai duk me ya jawo wannan ne? Abin da ya jawo wannan shine FIFA ta ƙudurar aniyar cewa za ta sai da wani kaso wanda ake kimantawa da kaso 15 zuwa kaso 20 na hannun jarinta zuwa ga wasu kamfaninnika masu zaman kansu, wanda kuma akalla duk ribar da aka samu za ta ba da riba kaso 20 yayin da za ta ɗauki riba kaso 80. To wasu na ganin cewa wannan ai kamar ci gaba ne kuma zai ƙara darajar wasanni, sannan kuma mambobin na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya za su samu wani kaso da zai ƙara sa su dinga harkar wasanni a ƙasashensu. Sai dai masu adawa da wannan hukuncin ba haka suke kallon abin ba a nan gizo yake sakar ba, domin ko suna ganin cewar wannan wani ƙuduri ne da shi Gianni Infantino yake so amfani da shi domin siyarwa da makusantansa wannan damar na irin kuɗi da aka an samu ko ake samu a ita hukumar ta FIFA. Idan za mu iya tunawa a shekarar 2022 a gasar cin kofin duniya da aka fafata a ƙasar Qatar, an samu gagarumar riba wanda ba a taɓa tunanin za a samu ba, inda aka samu ribar kuɗaɗe har dala biliyan 9 wanda ba a taɓa tunani ba. Don haka a wannan gasar ta shekarar 2026 an sanya fulani cewa ana so a samar da kuɗi da ya kai dala biliyan 11, amma ga mamaki sai aka samu riba da ta kai dala biliyan 13 zuwa 15. Wannan ya girgiza hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya da ma kuma masu sanya ido akan harkar kasuwancin na ƙwallon ƙafa, musamman ma babbar aminin shi Gianni Infantino wato Donald Trump. Masu zargi suna ganin cewa ana so a sayar da wannan hannun jarin ne ga jarin kushina, wanda shi kuma sirki ne na Donald Trump. A fakaice dai Donald Trump ne yake so ya sai wannan hannun jari, ganin cewar irin maƙudan kuɗaɗen da ake samu a hukumar ƙwallon ƙafar ta wato duniya. Kuma da mun kusa shi Donald Trump ɗan kasuwa ne, duk inda yake ganin cewa za a shiga a dama a fitar a samu riba, to zai shiga cikin wannan kudirin. Sai dai kuma ya biyo ta wasu hanyoyi wanda kai tsaye bai nuna cewa shine yake so ya sai wannan hannun jarin ba. Don haka ita kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai take ganin cewa fa idan aka haka to an shigo da siyasa cikin ƙwallon ƙafa, kuma sannan a tafi waɗannan masu hannun jari a cikin hukumar ƙwallon ƙafar ta duniya za su zama ne su suke juya hukumar, sai abin da suka ce saboda ƙarfin jarin da suke da shi a cikin hukumar. Amma Gianni Infantino ya ce ita FIFA tana da haƙƙi na dukkanin wani hukunci da ya shafi ƙwallon ƙafa, babu hurumin su waɗannan masu hannun jari, su dai kawai za su yi hannun jari ne idan an samu riba su ma su fita da fitar su, amma batu na sa baki ko yanke hukunci babu su a cikin wannan hukunci na FIFA ne. Amma ita kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai tana ganin san ba ta yarda da wannan ƙudurin ba, kuma ita ce ta yi tutsu kai tsaye na ganin cewa ba za ku ai wannan abun ba. Idan har kuwa Gianni Infantino ya ci gaba da tafiya cewa sai an yi wannan abun, to su fa sun zame kansu daga gasar cin kofin duniya da dukkanin wata gasa, sun fita ma daga tsarin FIFA. Kuma daga baya suka dinga samun wato goyon baya daga sauran nahiyoyi guda shida ne dai ake da su ƙarƙashin jagorancin FIFA, wanda kuma kowace tana da mambobinta, inda FIFA tana da mambobi a ƙarƙashin ta guda 211. Yankin nahiyar Turai suna da mambobi ko in ce ƙasashe guda 55, yayin da Asia suna da ƙasashe guda 46, Afirka suna da ƙasashe guda 54, yayin da CONCACAF arewacin Amurka suke da ƙasashe guda 35, sai kuma Oceanic yankin ɓangaren ruwa kenan suke da wato mambobi guda 11. CONMEBOL kudancin Amurka suke da wato mambobi guda 10 cif. Da haka FIFA tana buƙatar sama da goyon bayan mambobi guda 100 da kusan 30 da wani abu domin kasancewa ta aiwatar da wannan ƙudurin, sai dai amma kuma ta samu tutsu. Kuma FIFA fa sai da ta alƙawari cewa za ta ba wa duk ƙasar da ta amince da wannan ƙudurin dala miliyan 20.
sannan ta ƙara mata da dala miliyan 40, wato dala miliyan 20. Za ta ba kowace ƙasa dala miliyan 40 idan har ta amince da wannan ƙudurin. Dala miliyan 40 fa ba ƙaramin kuɗi ba ne ga wannan ƙasashen. Hakan ne yasa ake ganin cewa wai duk wannan cece-kucen da kakanikayi da ake yi da kongomakon bayan da ake wai ina nahiyar Afirka ne. Me yasa nahiyar Afirka bata ce ufan ba, ita bata goyi bayan hana wannan ƙudurin ba, kuma bata ce tana goyon bayan ƙudurin ba. Wasu na ganin cewa ta jira ne ta gani inda baki ya fi karkata na miyau yake zuwa, ita ma sai ta bi. Idan kuma ta ga cewa an amince wanda suka amince sun fi yawa, ita ma ta yadda ta amince. To amma dai idan aka ce za a bada wannan kuɗin, kusan nahiyar Afirka sun tama, su ne suke da koma baya a harkar ƙwallon ƙafa, su ne suke ganin cewa idan an ba su wannan kuɗin za su iya gina ƙwallon ƙafa kamar irin nahiyar Turai da kudancin Amurka ko wani abu kamar wannan. Amma kuma bil haƙiƙa mun sani cewa a nahiyar Afirka akwai gagarumin matsala, inda za a ba su waɗannan kuɗaɗen gaba ɗaya wawure su za a sace su, a zo ba a gina ƙwallon ƙafar ba a nahiyar Afirka, ba a gina filayen ba a gina dukkan abin da ya shafi wasanni ba. Don haka ita UEFA damun ta riga ta yi nisa a harkar wasanni, ta riga ta yi nisa a harkar cigaban ƙwallon ƙafa a duniya ma babu kamata. Don haka ita wannan kuɗin bai ɗaɗa ta da ƙasa ba. Don haka ta yi tutsu cewa sam bata yadda ba. Wannan tutsin da hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai ta yi, sai kuma yankin Asia suka mara mata baya mai mambobi 46, sai kuma yankin CONCACAF yankin arewacin Amurka mai mambobi guda 35 su ma suka mara mata baya. Wannan yasa cewar ko da sauran nahiyoyi sun mara wa FIFA baya, to fa kudirin ba zai shiga ba. Wannan yasa lalle ilalla FIFA ta janye daga wannan kudirin, ta hakura da shi. Wanda ba a kai ga nahiyar Afirka ta bayyana matsayinta ba, nahiyar CONMEBOL ta bayyana matsayinta ba, Oceanic ta bayyana matsayinta ba, amma dai ƙarshe FIFA dai ta yi scrapping din wannan tsari da take so ta shigo da shi, na ganin cewa ta ba da hannun ta sai da hannun jarinta, inda tuma ta yi wa ƙasashe alƙawari cewa za ta ba su dala miliyan 40 da duk ƙasar da ta amince da wannan ƙudiri na sai da hannun jari. Nahiyar Turai yanzu tana ganin cewa bai kamata ma Gianni Infantino ya ci gaba da jagorantar hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ba. Wani rahoton ya bayyana cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA din tana so shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wato Nasir Al-Khalifi, ya zama ya shiga cikin takara domin su mara masa baya ya zama shine shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya. Suna so su kawo da Gianni Infantino, sai da suna ganin Gianni Infantino yana shigowa da son rai da siyasa cikin al'amuran, wanda dama kuma ana ganin kamar cancanta bata kashe ma ya jagoranci hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ba. Ya zo hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ne bayan da ake tuhumar Sepp Blatter da shi da Platini ne idan ban manta ba, a cin hanci da rashawa da ake wato zargin su da cin hanci da rashawa, wanda ya tilasta musu aje wannan aikin, wanda shi a lokacin yana sakataren ya sa ya koma har ya jagoranci hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya. Shin ya kuga wannan matakin da hukumar nahiyar Turai ta ɗauka da sauran nahiyoyi? Ya batun nahiyar Afirka da ta ƙi bayyana matsayinta